Amurka ta amince da sayar da makamai na dala miliyan 346 ga Najeriya, babban mataki ga tsaron ƙasa. A cikin wani muhimmin mataki, ma'aikatar harkokin waje ta Amurka ta amince da sayar da makamai na dala miliyan 346 ga Najeriya. Wannan yarjejeniyar na nufin ƙara ƙarfin tsaron Najeriya musamman wajen yaƙi da ta'addanci. Wannan ciniki ya ƙunshi makamai na zamani ciki har da jiragen sama, na'urorin leƙen asiri da sauran kayayyaki masu muhimmanci. Manufar ita ce ƙara wa rundunar sojin Najeriya ƙarfi wajen yaƙi da ta'addanci, musamman daga ƙungiyoyi kamar Boko Haram da ISWAF. Ga Najeriya, wannan yarjejeniya na zuwa ne a lokacin da take fuskantar ƙalubale na tsaro, musamman a arewacin ƙasar. Sabbin kayayyakin da za a samu za su taimaka wajen inganta aikin sojoji domin samun nasara mai yawa a yaƙi da ta'addanci. An samu martani mabambanta kan wannan sanarwa. Wasu na ganin cewa zai kawo sauyi mai kyau a fannin tsaro. Wasu kuma suna nuna damuwa kan yiwuwar amfani da makaman wajen take haƙƙin bil'adama. Suna kira da gwamnatin Najeriya da ta tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen amfani da waɗannan kayayyaki. Baya ga Najeriya, wannan yarjejeniyar na iya shafar tsaron yankin baki ɗaya, zai iya canza yadda ake hulɗa tsakanin ƙasashen yankin da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro. A yayin da Najeriya ke ci gaba da ƙoƙarinta na samun zaman lafiya, wannan yarjejeniya na da matuƙar muhimmanci. Za mu ci gaba da sa ido kan yadda za a yi amfani da sabbin kayayyakin da tsarin da tasirin da za su yi ga tsaron ƙasa da yankin baki ɗaya. Labarin kenan, mun gode.